kira makaki ya annabi Muhammad bai da tafi a gare ni maulana ya annabi Muhammad dan jono sirrukan da ke raina ya annabi Muhammad Allah in fida أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والأجمي وعلى آله وصحبه ينابل العلوم والحكم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأمة والدنيا من البركة بركة مدى والنرانا إن شاء الله ربي أيام نظام تشغل بياني أكن أورام يسونا محمد إن بكم أنتابا a bidiyon mu na baya mun kawo muku bayani akan auren mai suna Muhammad kashi na ɗaya mun kawo sa idan aure shine auren biyar da auren biyu wayannan aure wanda idan ya insha Allah rabbi Allah zai bashi budi da kuma ɗaukaka to yau za mu bayani ne akan auren da in yayi tsaka tsakiya ne rufin asiri kawai zai samu shi ba nahisi bane kuma shi ba mai kyau bane sannan a bidiyon mu na gaba insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku bayanan sunaye insha Allah ko kuma yau mu kawo muku bayani a kansa idan mumtazizan kai da nahisan gaba ɗaya ma za mu haɗu insha Allah. To Alhaji idan kana da suna Muhammadu babban suna in dai sunanka babban suna ne kada ka auri mace mai suna wato ainihin Bilkisu lallai kada ka auri mace mai suna Bilkisu saboda aure tsakaninku da Bilkisu auren gidan hudu ne shi kuma auren gidan hudu malamai sun tabbatar da cewa mumtajizi ne to amma dai ga inda yake a takaice hakika wasu malaman suka ce shi auren gidan hudu na abinci kawai ake samu idan iya rufin asiri kake so baka san dukiya to ka tsaya auren gidan hudu saboda akwai soyayya mai karfi ko matan ta mallaka za ta iya baka kuma za ta gwada maka soyayya na gaskiya to amma sai dai gaskiya mumtajizi ne ba a tara dukiya kuma daga ƙarshe ma abubuwa sukan yi baya ƙarshe ma in ba sa'a ba Allah ya kiyaye sai an rabu saboda a zahiri za ka ga mata tana gwada maka akwai soyayya sosai a zahiri amma kuma da sun kaɗaita za ka ga tana masa rashin mutunci iri-iri ba kuma dan ba ta son shi ba kawai a ƙaddaran auren nasu ne a haka mai suna Muhammad kenan da mai suna Bilkisu sa'annan ko kuma wani lokacin ka ga wani na nuna wa wani ko in kula wanda ko da wani ko babu wani zan iya rayuwa ba komai bane duka wannan a cikin auren hudu yake tsakanin mai suna Muhammadu da mai suna Bilkisu sa'annan kuma kamar yadda muke faɗa za a dinga nuna halin ko in kula tsakaninsu ko matan ta dinga nuna wa mijin haka ko kuma shi ma mijin ya dinga nuna wa matan haka sannan wasu malaman kuma suka ce auren hudu tsaka-tsakiya ne shi ba ya babu fallasa kuma mafi yawan matan sun fi mazan soyayya na gaskiya domin kuma duk irin halin da suka tsinci kansu za su iya jurewa su zauna tare da mijinsu suna da wannan juriyan kuma suna da wato ainihin wannan ƙoƙarin kuma ba za su bari wani makusancinsu ya san halin da ake ciki ba saboda soyayya da suke wa mijin Allahu akbar wannan auren hudu kenan tsaka-tsakiya kuma duk abin da su mallaka za su iya ba wa mijin nasu ba komai bane ya yi amfanin gabansu da shi tabbas matan wannan gida masu auren hudu waɗanda in Allah ya sa auren hudu kai matan wannan gida sukan tashi tsaye da addu'a sosai da sallan dare sukan kasance masu yawan yin addu'a ne akan abin da suke so lallai suna da yawan yin addu'a sa'annan za ka ga mutane da yawa ana yawan yi musu munafunci to munafunci wani iri ko da an kai musu abin da suke so ana kai musu munafunci akan mijinsu ko kuma wani abu da suke so to ba sa ɗaukan wannan munafuncin ba sa ɗauka kuma in dai mutum ya ci gaba da kai musu irin wannan munafuncin to za su iya ɓatawa da mutum saboda ƙaddaran auren ne a haka sa'annan kuma da yawa ƙawayen matan da kuma 'yan uwanta za su dinga ganin kamar asiri ya yi mata shi yasa za su ta munafunce a kai to a ƙarshe ma Allah ya kiyaye a ƙarshen auren ma akan iya rabuwa amma haƙiƙanin gaskiya shi auren hudu
iya na abinci kadai ake samu a ciki. Iya na abinci ne kawai. To kaga baya cikin sa'idan aure. Kar ka je ka yanayin sun aure an ce ka ƙara aure kuma ka je ka ƙara auren gidan hudu. Saboda a farko tabbas akwai samu. To amma fa a ƙarshe gaskiya ana rabuwa. To shine kuma Allah ya kiyaye abin da ba a so. Sannan sai bayaninmu na gaba, bayanin ne za mu yi shi kuma akan auren mai suna Muhammad da wato ainihin mai suna Rashida. Auren mai suna Muhammad da mai suna Rashida, to aure ne shi kuma auren gidan shida. Mafi yawan rinjayen malamai an tafi akan auren gidan shida mumtajizi ne, ma'ana tsaka-tsakiya kenan, babu yabo babu fallasa. To amma haƙiƙanin auren gidan shida haka yake, babu yabo babu fallasa ɗin, saboda shi ma kamar na huɗu yake. To amma kuma shi fa akwai matsalolin da wanda za ka yi tunanin ma kamar na hisi ne. To amma dai mu je cikin bayanan ku ji shi ma kuma ya yake. Aure tsakanin mai suna Muhammad da mai suna Rashida, da farko tabbas za ga in mutum ya auren za ga ana samun buɗi, ana samun yalwa sosai da farko. To amma kuma daga baya sai mutum ya zo ya talauce saboda akwai matsaloli kala-kala na rayuwa wanda za a dinga fuskanta, ga kuma yawan rashin lafiya wanda za a gaza gane me kan rashin lafiyan. Da yawa za ga an yi aure ana zaman lafiya kuma ko kuma ana zaune amma an rasa gane mene wani rashin lafiya da ya samu matan ko mijin, an rasa gane me kan rashin lafiya. To duka ana haka, illan auren gidan shida ne yana haka. Sa'annan kuma za a yi ta yawan samun matsala ta wajen iyayenta ko kuma iyayen mijin, duka shi ma ana haka. Sa'annan kuma akwai damuwa daban-daban na ɓacin rai. Duk da dai an ce wannan aure mumtajizi ne, za a ga tun daga fara soyayya na wannan auren tsakanin mai babban suna da mai suna Rashida, za ka ga akwai soyayya sosai mai ƙarfi tun kafin a yi auren. To amma gaskiya a zahiri akwai soyayya, saboda in ka ga irin soyayyan auren gidan shida za ka rantse da Allah wani ba zai iya rabuwa da wani ba. Aure tsakanin mai suna Muhammad da Rashida kenan, za ka rantse wani ba zai iya rabuwa da wani ba. Saboda lokacin soyayyan akwai nuna soyayya ta gaskiya da kuma babu wanda take so in ba kai ba kuma ba za ta iya saba maka ba. To amma fa duk wannan a zahiri ne, a baɗini kuma kwata-kwata babu wata soyayya, kawai iya zahiri ne wannan soyayyan da kuke gani ake ta wannan abin akai. Sa'annan kuma kai ma in ka ga irin soyayyan da suke yi ba za ka iya cewa ga wanda ya fi son wani ba, shin matar ce ta fi son mijin ko kuma mijin ne ya fi son matan. Saboda tsananin soyayyan a lokacin soyayyan akwai nuna irin wannan soyayya mai kyau ta gaskiya. Sa'annan kuma amma fa aure ne wanda tsakanin mata da mijin, tsakanin mai suna in mutum ya wannan auren, aure ne babu wanda yake ganin girman wani. Saboda kana faɗin magana za ta mayar maka. Babu ganin girman, kai ma ko ba ka ganin girmanta, ita ma ba ta ganin girmanka. Domin a cikinku da kai da ita kowa idonsa abu ɗaya yake a cikin wato ainihin wannan aure. Sa'annan aure ne wanda ake haɗuwa da musifu kala-kala. Misali ɗan uwa, idan kana da suna babban suna sai ka je ka aure mai suna Rashida, za ka ga mutum yana da dukiya amma kuma sai ya dinga ganin musifu kala-kala. Kamar fashi da makami, gobara, asarorin dukiya iri-iri da kuma jifa na aljannu. Da kuma rashin lafiya ma wanda za a rasa gane me mafitar rashin lafiyan, me kan rashin lafiyan, me ya haifar da shi. To duka fa wannan a cikin auren shida yake kuma an ce mumtajizi ne. Kar ku manta da wannan bayanin. Sa'annan kuma daga ƙarshe zai wahala ma ka ga an haifi yaya uku ba a rabu ba a auren shida. Saboda matsalolin da suke ciki, akwai wasu baƙaƙen iska ne a ciki. Wasu baƙaƙen iska ne wanda suke hana a yi zaman lafiya a cikin auren. To kaga wannan kenan, duk da haka dai muna bayani a cikin auren shida. To idan Allah ya sa a ƙarshe aka rabu, to sai ka ga an samu sassauci. To wannan abubuwan da muke faɗa kaɗan kenan daga cikin auren shida. To amma akwai kuma wasu abubuwan daban illolinsa. In kana da suna mai babban suna, in ka aure mai suna Rashida, to auren gidan shida ne ka kiyaye. In ka aure mai suna Bilkisu, to shi kuma wannan auren gidan huɗu ne, shi ma ka kiyaye. Sannan insha Allahu rabbi a bidiyo na gaba zan kawo maka kuma nahisan aure wayanda dukansu ma in dai ka an ce ma sunan ɗaya daga cikin waɗannan matan da zan faɗo ne a gaba, to su ma malam ina baka shawara ka haƙura, saboda me babu alkhairi a ciki.
sa'annan kuma shi auren shida idan Allah ya sa kuma aka samu burji ya haɗu kuma aka samu awon jalabi ko da auren shida to tabbas za a samu sauki za a samu sauki idan burji ya haɗu amma ba fa zai hana faruwar wancan matsalolin da muka faɗa ba saboda me shi muƙaddarin auren ne a haka to alhamdulillahi wannan bayani kenan akan auren shida. Kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi. Masu buƙatar bincike akan aure ko sanin burjinsu ko bincike akan rayuwa da dai sauransu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin da za mu bayar a gaba. Sa'annan masu buƙatar zoben burjinsu, wannan zobe mun saba bayani a kansa, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. To akwai mai aiki ɗaya na burji ne, sannan akwai mai aiki biyu na tauraron ɗan adam ne, sannan akwai mai aiki uku shi kuma na ismullahi azam ne mai aiki 100 to duk wanda yake buƙatar wannan zobe zai iya kiran mu ta wannan lamba da zamu faɗa 09021869310. Sa'annan masu buƙatar kuma bibiyan mu ta hanyar WhatsApp za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba 081 46 53 45 33. Insha Allahu rabbi wannan shine lambar mu na WhatsApp. Masu buƙatar kawo mana ziyara muna ƙasar mu Najeriya, in ka zo Najeriya cikin birnin Kano ka ce a kawo ka da local government, insha Allahu rabbi za a kawo ka. Daga nan sai ka tambaya ina ne dan dishi gidan Malam Sani mai ishiriniya. Don Allah ya so ya yarda in ka zo nan sai ka kira waya ko kuma ka tambaya za a kawo ka inda muke insha Allah. Amma kafin a zo a dinga sanarwa. Wannan shine bayanin. A bidiyo na gaba insha Allahu rabbi za mu kawo maka bayani akan nahisan aure kuma wanda kai in bai babban suna in dai ka yi su waɗannan auren to nahisai ne, ka kiyaye kar ka sake ka je kai. Inda ya faɗa ma wa'annan mumtazai kenan tsaka tsakiya. Amma a bidiyo na gaba za mu kawo nahisai insha Allah. Daga shi sai kuma mai suna Ahmadu. Malam Ahmad sai ka saurara a cigaba da bibiyar mu a wannan tasha kuma a dinga yin lakin, a dinga sharing saboda yan uwa musulmi su dinga amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.